farko da na hangota tana tafiya a cikin mata, sai na ga ta yi fice a ciki na siyan mata. Zuciya ta kyasa tana ta faɗa mini in bi ta, tun kafin su wuce in zo ni ina ta tunaninta. Bayan sun kauce na ta tunanin ya zan yi, sai kwa abokina yake ce mun wayya aka yi. Tun kafin su wuce na gano ka canzo yanayi, wace ce a ciki faɗa mini zan faɗi sunanta. Sai kwa nake cewa wanka yaya sunanta, kar da ka koye mun aboki kaji ina santa. Dan ta burge ni zuciya ta shiga ta kwanta, sai ce baki mun suna na ta Maryama. Maryama, Maryama. Ni kwa na je gunta da zance na mi soyayya, sai na faɗa mata dukkan abin da yake rai ba kunya. Ilmar soyayya aka zancen soyayya, sai ta faɗa mini wai ai ita ba ta soyayya. A taken abin da ta komai duka duniya ta sauya, menene aibuna dan na ce mi soyayya. Dama aikin duniya ga so wani ya kiya, wani ya ki ka a take abu wani zai so kayan mata. Sai ta faɗa min ce matsalar samarin zamani, zai ka aminta da su daga baya su zo su yi mamuni. In ba gaske bane kai makar da karalle ni, kar na aminta da kai ka zo ka sani cikin matsala wani fata. Maryama ta gata. Kaɗo. Oyo ana. Ka gaji gudan Allah. Kai wannan mugun rago. Bai fa tsayar da bidiyon da Na tsayar da shi.